na paro ko ya ma alinu hun a film din Miras, that's Alma Production 2001 da shi da Balaraba Margaiya sai Adam A Zango shi kuma na koyar da shi a wani film din sa da ya fara producing ina da a masana'antar Kannywood na kai wasu shekaru barkati amma kuma Allah bai yi zan samu daukaka a wannan lokacin ba a hankali na ci gaba da gumurzu ana tattabawa da ni a taba nan so bayan wasu shekaru haka na samu dai na dan reliving kaina daga harkar masana'antar na ce bari jo in nemi aikin gwamnati so na ci gaba da neman aikin gwamnati bayan na dan gama diploma na a mass communication that's a university of Jos so sai na decide bari jin dan nemi aiki in yaso sai in samu ko in service din in ci gaba da karatu na to a wannan process din na ci gaba da yi da kai wurin shekara 7 ina neman aiki ba tare da na samu aikin gwamnatin ba sai na zo na fara tunani tunda ina da baiwa kuma na dade ina neman wannan aikin Allah kuma bai sa na samu aikin nan ba me yasa ba zan koma matsofan aiki na da na san na iya kuma har gobe ana nema na akan sa ba wata ila abinci na wurin kamar yadda iyayena suke yawan faɗa mu suna nuna min cewa idan kaga kai ta neman abu baka samu ba wata ila ba hanyar cin abincinka bane a wannan ko kuma ba right time din bane so ka je ma wani abu daban Allah sai ya sa wata ila idan abincinka na wannan wurin sai kaga Allah ya ma bude a wannan abin nan mutum na farko shine late Ahmad S. Nuhu amma ba shi na fara koya ma rawa ba na fara koya ma Ali Nuhu ne a film din Miras that's Alma Production 2001 da shi da Balaraba Margaiya wani waka Miras na galalan galalan mutashi landiya nayi sai Adam A Zango shi kuma na koyar da shi a wani film din sa da ya fara producing so sani danja kuma shi kuma a hey walale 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 kowa dai da wanda na dan tattaba ma duk abin da kaga ya faru da mutum haka Allah ya tsara masa na farko dai ina daga cikin first jarumai na dadin kowa da aka zo dadin kowa sabon salo sai labarin ya canza so aka ce idan kidi ya canza dole rawa ma ya canza so sai aka dan canza akalan rubutun sai ya zama to I involved din sababbin actors da actresses sai ya zama to an samu sababbin major characters da minor wanda mu sai muka koma muka zama kaman special appearance tunda mu ne kaman face of dadin kowa so da aka zo wasa farin girki saboda daga da aka an jima ana dadin kowa sabon salo kafin na dawo da na dawo kusa da karshe kuma sai na ƙara tafiya yanayin yanda rubutun ya zo kenan so da aka zo wasa farin girki kuma daga episode 1 har episode 40 something bana cikin labarin sai da aka zo 40 something zuwa 50 ne nake ga sai labari na ya fara dawowa daga kiran waya da dai sauransu har ya zama to yanzu na ƙara dawowa fully ana featuring ina so yanayin labari daman mai dogon zango ya gaji irin wannan abu